Ya za ka ce wani Messi haba da Allah ka dinga gyara maganar ka. Kai wai ta za ka haɗa Messi da Ronaldo? To za ka haɗa ne ko ni bal ɗin da zan yi? Duniya ba a taɓa yin kamar Ko ni bal ɗin da zan yi Messi bai isa ba. Duniya ba a taɓa yin ɗan bol kamar Messi. Ɗan iskan yara ana ta Ba magana bal ɗin da zan yi Messi bai isa ba. Baka san ka san wani abu? A Turai yanka yayi wa wani gaye sai da bayan sai ya balle. Mu ka gaya mana bal? Ka gaya mana bal? Ya za ka haɗa Messi da Ronaldo? Shine in yana bol baya kallon bol ma kwata-kwata yake buga. Kai ana magana kana wani wannan ka daina haɗa kanmu ka da mu ba su. Kai dai bari kawai. Ka isa ka haɗa Messi da Ronaldo? Kai gayan nan fa iya sallah. No. Kai ko limamin da yake jin sallar idi bai taɓa nutsuwa irin ta wannan gayan ba. Ga zahiri. Ya fitan nan gobe ka ga ko a cikin jakata ce in saka. Ba ka taɓa jiri ba. Ni da nake bi ta ƙasar gada. Mutumin da zai tafi turai wasa ai ya wuce nan. Gaskiya ne, ni da nake rayuwa da Ahmad Musa a turai. Jama'a barkanku dai. Assalamu alaikum. Aron ma. Na samu labarin na kuna ta dan wata maganganu. Wallahi ya garin. Aron ma ka iya sallah. Wai. Mutum yana sallah. Na riƙe wallahi. Ka ga wannan ban Allah shi. Mun manta sallan mai. Dan iska bai kasa da shi. Kai. Ba shi ba. Bari in gaya ma gaskiya. Wannan sallar da ka ga nayi. Wai dan ban ya wala bane. Ba. Wallahi. Tana wallahi. Ka ce da yaji. Allah na wala. Oyo bari sai na ji ku. Dan subscribe dan na karara. Don samu sababbin shirin mu da zarar mun dora mun gode.